duk irin yadda kake da karfali wajen da'awa da faɗakarwa da wa'azi kana buƙatar mataimaka a fagen da'awa, kana buƙatar mataimaka a fagen yatsa musulunci, mataimaka cikin masu mulki, mataimaka cikin mawadata, mataimaka cikin zunzurutun matasa 'yan gabadai ɗin addini, mataimaka cikin maza, mataimaka cikin mata, mataimaka cikin ɗaliban ilimi, mataimaka cikin hafizai, dan haɗa ƙarfi da ƙarfi ake dan a isar da musulunci inda bai je ba, a kaifi inda bai kai ba, kuma kowa yana da haƙƙi ne ba da gudunmawa a kai. Da haka sahabban annabi suka zanto akwai 'yan kasuwa, akwai manoma, akwai masana hadisi, akwai mahaddata alqur'ani, akwai sojojin yaƙi. Waɗansu sun yi fice a wajen yaƙi irin su Khalid bin Walid, bai yi fice wajen haddan qur'ani ko hadisi ba. In an ce kawo hadisin da Khalid ya rawaito sai ka daɗe, amma da an ce kawo wani Abu Huraira sai ga kana da guda 4 ko 5 a aljihunka zaka mika. Kaga wannan yayi fice a can, wannan yayi fice a nan, bisa ga ka'idar qul kullun ya'malu ala shakilatihi farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Kowa ya motsa a inda yake, likita ya motsa a inda yake, dan boko ya motsa a inda yake, malamin addini ya motsa, makiyayi, manomi, maza, mata, la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarrika. Suka ce karka tara tarkacenka na tafiya ka sa a kwando daya, raba. Idan ka tara a kwando daya kwandon ya bata ya zaka yi? in sa waɗansu a can, ka sa waɗansu a can, ka sa waɗansu a can. Zaka shiga cikin taro, kar ka sanya kudinka a aljihun bangaren dama kadai, raba, waɗansu a aljihun gaba, waɗansu a aljihun dama, waɗansu a hagu, waɗansu a cikin antakwarya. Idan an yanke na nan yana nan. Amma in ka tara a wuri ɗaya sai aka murkushe ka, to shikenan sai me? Da haka hikima ta musulunci shine ta ko ina a shiga, kowa ya bada gudunmawarsa. La tadkhulu min babin wahid wa dkhulu min abwabin mutafarrika. huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shi ya taimake ka da nasararsa, shi ya taimake ka da mummunai. Ma'ana akwai bukatar a tallafawa annabi da nasarar Allah, a tallafa mishi kuma da nasarar da mummunai za su bashi, goyon baya da mummunai za su bashi. Wannan mummunan wa allafa baina